To fa, yanzu haɗuwar Firesido da kuma raba gardama a kan halin da Sumayya a yanzu haka take ciki har da sarkin waƙa. Wanda dai babu shakka a yanzu haka ta tabbata Shamsiyya ta mutu, sai dai a yanzu haka fargabar raba gardama wanda Abba Galadima shi ne ya za a yi ya kuɓutar da matarsa na tuhumar da ake shirin yi mata. Wanda babu shakka har yanzu Abba Galadima bai yarda da cewa Sumayya ita ce ta kashe Shamsiyya ba, wanda inda yana roƙon mai martaba sarki da ya tabbatar da cewa Sumayyan ba ita ce ta yi wannan kisa ba. Wanda yanzu haka dai mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin wannan gagarumin sharhi na labari na. Amma mai sauraro idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda mai sauraro me kake tunani zai kasance tsakanin Abba Galadima da kuma Yaya ga Shamsiyya a wannan lokaci? Domin babu shakka a yanzu hakan yayan Shamsiyya ya tabbatarwa da Sumayya cewa ita ta kashe masa ƙanwarsa. Ita kuwa Sumayya na ganin cewa ba ita ta kashe Shamsiyya ba, tsautsayi ne ya zo hakan. Masu sauraro muna so mu ji ra'ayinka kai akan yadda kake kallon wannan lamari da yake kasancewa a cikin shirin na labari na a wannan lokaci. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan sharhi. Amma mai sauraro idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗumin su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.